Malam ba shayin da ka bani gashi da zai kai baka san kullum muka tura muna sayin shayi wurin ka amma kai baka san kullum muka tushen shayi habba ka kadi ga ka kullum shayi da zai kake ba wallahi ku mana ta ko ka san yanayin duniya ne wanga wanga ga wanga a fashe wallahi ba baki mu ta wurin ka kullum shayi da zai I'm not going to be able to do it. Kai ka dofa shi duk yau jiya eh kwai jiya da canja yan kaya na duwo jan ga kada lama ta mi baba ni duwo da yake shi mi na sai shi ba ba shi ya fito daga sama wannan ko in ga Allah wai na karo kan ka sai ni na zura Allah ka ban 450 da Allah in ga wajen ga kadalla mala tsaka ji duk wanda yace shayi na wallahi ina gane shi ba shi ya dai ka take ka arukan soji kai tsaya ma ina ka ci duka sojin ga wai eh mallan ka tore karu mallan ka doka kadalla wuce ka ji wallahi zan tara ma jiwa maka boru gaba gaskiya shayi tun da ya riga ya ce ma kaga mallan ba ruwanka bai ya mutu shi take cin duka daga duji yabin da ke kamar da wannan eh ba ruwanka kai bawo kana da ba ruwanka ka kuri ta kun ga ina lamarin ku ba shiga ni tsakanin na da mutum babu ruwa na wanga wanga ku taba ga ina kai tore mallan bawo da amma sana gare ka kai da ku kuma kai mallan ta shirwa ne ba ruwanka ji ina nan sai an kashe musu Ai malam kada ku shafa wuce kaji ni ban malam lokaci ko la banga ban ma taba ganin ka ba ma taba ganin mutum ko da in haka da kai malam ka tsaya ce ban da gaji yayi kana Allah ya kiyaye da dai kai ya zama tsaye dai kuna ina ne to ku zo kai ku shigo cikin jirgin sama ku kuma dayan ku shigo cikin helicopter ban ga cikin mota eh Ni sauri ga nan ina jiran ku Lela wajen mai shayin nan. Eh. No washin time ha. To yayi kyau. Gane inda aka yi shi irin haka mutum gashi da kundakun kaya su mai rakar kamala. Ki tore da shi na sujeri in baya kudi. Ni ban ji tsoro shalla. Wa ba irin da ke ya sarki da su jama'a ayyuka. Nan ba. Allah duk abin da na maka ya yi. Wallahi wannan yana tawa badaliyar sojoji. Sai shikenan ka tashi. Ko wannan zuwa wurin. Dai da Allah ku tsaya matsoratan banza shikenan duk dai mutum ya zo. Kafin ba Bakin aka saba yin haka nan kaji a tayin da shago ƙarya na Allah sannan ma'azza wallahi ƙarya na kai dalla ma'azza idi ya risa alinu sannan adamu shi ba ni yanzu dai ba ko ni yanzu na uku ne yace kan ka jafa mallan ba ka dai ba shi kudin ga iya dawo ma shikenan tamu mallan ba kana da matsala wa kana da kudi ka jima kai iya shayi wa mun yabe ka duk garin ga in dai iya shayi ne Allah da annabi mun yabe ka Allah da annabi ni na so abin da ke shi kowa a huta don ni wallahi dama ka shi gini ma biyo ka kai da Allah matsoro ta kuyi shi gini ma biyo kai jiri kai yanzu ka san dai babu ke kada dai ka ce min kwankwaso soja da karu karuwa karu ne na mutala uku ran